Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Azam Multitrading Nigeria Limited ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau mun fito mu ji wace abace idan ta ci abinci za ta rayu, amma idan ta sha ruwa za ta mutu. Masu kallo ku biyo domin ganin yadda za ta kaya a cikin wannan tasha mai suna Autan BBC Online TV. Mun gode. Autan BBC Online TV. Akwai wata aba idan ta ci abinci tana rayuwa normal, amma da zarar ta sha ruwa za ta mutu. Za ta mutu? Ok, na ba ke so in faɗa ko me ce? Abin muke so. Ina jin tana ce. Tana ce? Ka tabbata tana ce? Tana ce. Kai tunani fa? Tana ce. Shi kenan, mun gode. Yawwa. Akwai wata aba in ka bata abinci za ta rayu, amma idan ka bata ruwa ta sha za ta mutu ne. In ka bata abinci za ta rayu, in kuma ka bata ruwa ta sha za ta mutu. Wannan wace abace? Ka bata abinci. In ka bata abinci za ta rayu. In ka bata abinci za ta rayu, amma da ta sha ruwa za ta mutu. Wuta. Ka tabbata wuta ce? Wuta ce. Ba matsala, mun gode. In ta ci abinci tana rayuwa normal, amma idan ta sha ruwa za ta mutu. Halitta ce kuma? Ai, halitta ce in ta ci abinci. Tsoro ne ko kuwa A kawai kai tsaya kai tunani mece ce? idan ta ci abinci za ta rayu, amma in ta sha ruwa Za ta mutu. za ta mutu. Wuta ce. Ka tabbata wuta ce? Wuta ce. Ka tabbata? Wuta. To mun gode. Mun gode da kallon tashar Autan BBC Online TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.